ka rena wannan kuɗin, nawa kake so in baka? To haka muka yi da ke? Malama ba wa inda zaki matsa fa. Kai safe nake yawo da ke a garin nan. Ko lungu sako za ki ɗaure kuɗi ke bani? Ni mun tsari banza ne ka za ta yi mana. A kawo ke ban kuɗin babur ɗin? Asa Allah malam ba zan kara maka ko sisi ba. In za ka karba ka karba, in ba za ka karba kuma wannan ya rage naka. In baki kara mun ko sisi ba to wala zan tara miki jama'a a gurin nan. Ka dade baka tara min mutane a nan ba. Ka dade baka tara min ba. In za ka karba malam ka karba, in ba za ka karba za ka yi biyu babu. Wallahi zan wuce da kuɗin. Ka ga tafiya ta. Ya rage naka. Ke? Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa barka da aiki. Yawwa sannu ka dai. Na gajiya. Alhamdulillah. Wai shayi za ka ban? Kamar na nawa ba? A na 350 ma yayi. Ya? 350. Ɗari nawa? 350. To anan dai shayi ya fara daga 800 da naira 50 da naira 5. Shayi? Abin karatu ne ko faɗa ka faɗa? Shayin ba. Wannan wace irin rayuwa ce? A haɗa maka ko tashi za ka yi? Ku ya za a haɗa min da 1000 kawai. Yawwa. Haɗa min da 1000. Yawwa. Alaikum? To. Aiki. Biredin kuma ne nawa? Ya kake magana biredi ba da biredi za ka bani ba gaba ɗaya na 1000? Shayi kace. Kuna da ban shayi daban, ga ta kai haɗa min shayi da burodi. Biredi nawa za a baka? Ba na 500. To. Ba biredi 500 ba shi ma fa yanka ne. Yanka min ko nawa ne ma dai ba shi. Alaikum. Ai ba zaƙi wannan. Ai ba ruwan lemon tsami na baka ba ko? Ko dai ba ruwan lemon tsami ba ne, amma dai ba zaƙi ba sukari. Ba wani taɓa ce min na shani na ba zaƙi. Har ma ta ga ce ma rage siga. Amma kai da yake kai ka zo ka ce min wai shayi ba zaƙi. A da ake yi? To ni gaskiya ba zan iya. Ye? Ba zan iya ba. Sai da kai ga mutum ka da kai amma da za ka yi. Bayan da kai ga ba shi nan kai da asara. Da ta ke wancan matan mutunci bane. A gidansu ba manya wallahi talai a gidansu ba manya wancan. Ya ce mun sai da ya ga biredi. Duk kuma a baki. Duk gurbin shayi ya koshi. Wannan kuma wai ba zaki.
shayi a shayin naka babu zafi ne. A wanda ba kankara na baka dai ko? Wannan in na ce kusan hakan ma ka ɗago ka bani ba laifi ba ne ba. Wanda ba kankara na baka ba. Kana ganin shayin tafasa iki a tukunyan nan. Na ɗebo a tambulan. Na zuba a wani tambulan ɗin na miƙo muka. Na muka sai mu wai sha ba zafi? Gaskiya shayin nan naka babu zafi gabaki ɗaya a cikinsa. Ruwan sanyi ne wannan ka ɗebo ka bani ba shayi ba. Tuni me suke nufi? Abinda kawai zan iya aje maka kayanka domin ne ba shi na ce ka bani ba. Bayan ka ci mutuncin biredin ka ya gashi ka kurɓi shayi ka ƙoshi sannan ka zo ka ce wai garance ga magana? Ni da na zo na ce ka bani shayi mai zafi ka ɗauko ruwan sanyi a kofi ka miƙo min kuma sai ka ce shayi aka bani. Yana maka ruwan sanyi ne kana ganin ɗaya ko kai wani iri ne? To ni dai duk mai shayi da na sani ko ina ai ruwan zafi shine shayi amma wani ai ruwan sanyi ka bani a kofi a madadin shayi. To ne ba kake nufi? Abinda kawai nake nufi zan iya ajiye maka ruwan shayin ka abinda ba shayin bane yanda na neme shi kawai na tafi da tsale maka. Bacin ka ci mutuncin biredin ka yage biredi ka kurɓi shayi ka ƙoshi sannan kuma ka zo ka ce wai za ka yi biredi ba za ka biya ba? Gaskiya ba haka ake sayar da shayi ba. Me ake sayarwa? Wannan ruwan sanyi ne ba shayi ba. Abun nan ɗinka ne kawai. Tuna za ka yi? To me zan yi ga ma biredin ka nan duka haɗa ka. Amma wajen kana mutum awaki ne. Kada ka ci mutuncin biredi ka ƙoshi sannan ka zo ka ce ba za ka biya ba. Na gane ka za ka dawo ne. Na gane ka. Malam ya laka ban shayi ko ɗaga ba kai ba. Garwani na baka? Wannan ai yafi garwashi. Kana ganin dai me daga shayi ne na baka ko na ka ce mu wai garji ga magana. Gaskiya ka canza sana'a. Yo? Ka iya sana'a. Wannan shayi inda aka dinga ba mutane haka za ka dinga ƙona mutane baki. Ba za ka biya ba kenan? Ba zan biya ba. Ga shayin ka na ai ban shawa ba. Ya baka shayin ba? Gashi nan. Ba za ka biya ba kenan? Yaran na biya. Malam, ba za ka biya ba kenan? Ban biya ba. Kai, daga nan wancin da na san, daga nan wancin na san ba da mutunci bane. Ya zo mun da su ma duk sun bi da aka yi ne shiyar da ya fito wancan shiyar ba ta da mutunci wancan shiyar da ya fito. Ana gane shi ma zai dawo ne. Zan gane shi. Kai da ke zama da irin waɗancan ma masu dukuzun shayi ma na daina sai masa shayi. Wani ɗayan da tije suka zo ƴan wana su rinka sayarwa. Subhanallah. Wannan irin abu ne aikin banza aikin wofi. Kullum in na zo na kasa kaya sai in zo in gaba ɗaya ba biyu. Kai? Ku duba ki gani wannan abun fa guda uku ne. Kalli ba guda ɗaya. In Allah yarda da izinin Allah ko waye wannan ɓarawan sai na kama shi. In Allah ya yarda. Haba dai. Wannan ai wulaƙanci. Haba da Allah. Saboda bakin ciki kawai ba dama mutum ya zo ya kasa kaya sai a zo ana satan mai saboda wulaƙanci. Ga cinikin ma yanzu ya zama ma abin da ya zama ma sai ma addu'a kawai ba ma ciniki ake yi ba. Amma saboda wulaƙanci ba dama mutum ya kasa kayan shi sai a zo ana satan mai. Kalli don Allah gawayin nan ma fa guda 4 ne amma kalli inda ba ma guda 1 a nan. Ha'a. Wani to me isa ma ake min irin wannan abin ne? Kai? Da izinin Allah kowa ya yi min wannan satar sai na kama shi sai dai hukuma ta raba mu da shi in Allah ya yarda ko ma waye shi. Kullun na kasa kaya ga yanayin cinikin nan inda yake kullun na kasa kaya sai an zo an ɗauka min saboda rashin kirki.
ina ta jin motsi a ce ɓarawon gawayi na ne yau Allah kai haba kaga wannan rigar mai shayin nan ne mutumin nan bai da kirki Allah na gode maka yau tun da na kama ɓarawon gawayi na Allah ya kuma sai na Allah ya kuma sai na Gyara murya.